ganin me ya faru. Bala muna neman gidan Asuwaju ne, an ce a ci zaɓe. Wai mun zo mu tashi da murna ne. Allah. To ai gidan Asuwaju bai da wahala. Wato wannan layin idan ka miƙe ka ƙara miƙewa ka tafi sai ka ɗan ɗago. Let's go! Za ga wani kwana ya karya haka. Oke wanda ya miƙe ko? A wanda ya karya kwana haka. Oke wanda ya karya. Yawwa sai ka higa layin. Gabashi din. Yawwa in ka higa layin can ciki za ka higa. Oke can? Idan ka higa can ciki sai ka miƙe. Idan ka tabbatar da ka kai ƙarshen layin sai ka dawo. Idan ka dawo ka gane? Ba layin zaka ruwa sai ka ƙara miƙewa. Oke. Wala ai dan ya kasance. Oke. Idan ka miƙe kaje za ka ga wani kwana kare haka. Idan ka je sai ka harar layin. Ka gandara mai harara ka harar layin. Sai ka sake miƙewa. To idan ka miƙe kai kwana ka sake kwana. Oke. Kusan yawa kun ga wani Ga ɗaya ne. Kutuma duro. Ai wannan fa yare yana mana wayo.